Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta kai ta Online Tech. Ina muke kawo muku sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan ba ku manta ba, mun kawo wani update mai suna Sunrise, wanda muka ce duk wanda ya registration platform ne mai kyau, zaka iya kai depositing. Sai dai we are not financial advisors, bi ma'ana mu ba muna bada shawarwari bane akan yadda zaka yi investing kasuwancin ka ko kuma yadda zaka yi. Amma sai dai mukan duba update mai kyau wanda muke kyautata zaton cewa insha Allah update ne wanda zai bada profit mai kyau kuma wanda zaka ci gaba da cirewa har ka dawo da capital ɗinka back. Wannan update ɗin a prices ɗinsu suna da matukar sauki, saboda naga kamar akwai wanda ma ya fara da $20 wanda kuma kullum zaka samu $2. Akwai kuma wanda ya fara da ina ga $50 ne, daga nan kuma ya tafi $120 zuwa abin da ya sama. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka yi registration, sannan kuma zaka iya ka rinka yin pre-tax a kowace rana. In ka tara kuɗi suka kusa kai na package, sai kuma ka samu ka cika ka saya. So duka dai wa'annan abubuwan da hanyoyin da zaka samu kuɗi da wannan, kuma zaka iya kai referral mutanen ka idan suka yi joining. So wani zai iya depositing idan kai ba za ka iya ba, insha Allah a haka za ka iya haka samu kai making kuma kai ma ka zo kai depositing. So yanzu zan buɗe cikin wayata domin in gwada muku yadda za ka yi registration da kuma yadda za ka yi tax da kuma yadda za ka yi referral da yadda za ka yi recharge da yadda za ka yi deposit da dukkan abin da ya shafi a wannan platform ɗin. Idan wannan shine farkon zuwan tasha mu, kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, wannan update din mai suna Sunrise DN, wato USDT platform ne wanda kuma insha Allahu idan dai tun daga lokacin da muka sake shi ko kuma daga yanzu da muka yi bidiyon nan ka zo kai registration kai depositing, kuma in Allah yarda babu wani abin da zaka rasa daga cikin kuɗinka, domin ku duk abin da ka sanya ba zai ɗaukar maka kwana 20 ba, zaka dawo da kuɗinka sai dai ka ci gaba da cin riba. Kuma wani lokaci mutane mukan ji tsoro muga cewa abu kamar zai tafi ne, sai kuma kana nan kana ta kallon shi, sai ka ga ya zo ɗauki watanni, sai daidai lokacin da kuma ya kusa tafiya sai ka ce kai kuma a lokacin ka ji abin ya kwanta maka, bari ka sanya kuɗi. So dama a cikin abin da ya shafi online investment akwai waɗanda su dama yan ana fitowa ne za su shiga, akwai yan kuma an ji tsakiya, akwai kuma wanda yan sai abin ma zai gudu gaba ɗaya sannan za su shiga. So a koda yaushe ina so duk wanda ke kallon tashar mu ta kai ta Online Tech, kuma wanda ke cikin Telegram din mu, ya kasance kana daga cikin pioneers wanda da an sanya abu in dai aka baka ingancin shi, kuma ma ka je ka ƙara bincike da kyau a irin naka binciken, kaga cewa yayi zaka iya ka amfana da shi, to gaskiya kai sauri kai depositing, duka cire wani kokonto da sauran wasu abubuwa kai depositing, wanda insha Allah kuma za ka ga wuzin in kwanuka ka dawo da dukiyarka, sai dai kawai riba za ta ci gaba da tafiya. Yanzu kai tsaye wannan application ne idan kana so kai registration sannan kuma kai tax, dukansu abubuwa ne masu sauki wa'anda BIP ɗinsu duka ba wani BIP bane ba masu tsada. Idan ka tafi za ka ga cewa a BIP 0 za ka iya ka rinka yin tax guda biyu kowace rana, kuma za ka rinka samun 0.5 USDT kaga a kowane rana, wanda za ka gashi na wurin daily earning ɗinka zai kama maka $1 kenan in dai ka yi tax daidai kamar yadda suka ce. Sannan kuma idan ka taho a BIP1 ɗinsu, za ka ga BIP1 ɗinsu suna saida shi ne $20. Idan suna saida shi $20, wanda a wata za ka iya samun $60 da wannan $20 ɗin da ka sanya, wanda kuma za ka rinka yin tax guda biyu, kuma za su baka wato za ka rinka yin tax guda biyu, duk tax ɗaya za su baka $1, kaga ya tashi kimanin $2 kenan. So idan ka buga $2 sau 20, a ce ma kawai a kwana 20, za ka ga cewa kuɗin suna da yawa, sun dawo har kame da kuɗinka. Kuma ka ce $2 sau 10, kai ka san cewa 10 sau 10, a alal misali a ce 1 sau 10 ka 10 kenan, 2 sau 10 kuma 20, to kaga kenan cikin kwana 20 za ka dawo da wannan $20 da kai investing, sannan kuma duk sauran kwanukan da za su ci gaba wannan kuma riba cike riba kake. Idan ka taho kuma wannan BIP2 din, za ka ga cewa shi kuma za ka yi tax guda 4, wanda duk tax ɗaya za a baka wato $1.25, wanda kuma a ƙarshen tax ɗin za ka samu $5 a kowace rana. Sannan kuma kuɗin da ake sanyawa shine $50. Idan kai deposit $50 kullum za ka rinka samun $5, kuma za ka iya ka rinka cire abinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan ka taho nan ƙasa za ka ga akwai BIP3.
BIP3 nasu za ka yi tax guda 4, wanda kuma wani tax ɗin guda 4 kowane ɗaya za ka yi shi a kan $3, wanda kaga zai baka $12. Duk da dai platform ɗin yana ba da kuɗi sosai, to gaskiya in kana da bukata ka shiga tun da wuri kafin ya zo ya daɗe sosai, mutane su mai a fahimce shi kuma a mashi yawa har ya kai ga cewa zai yi crashing, domin duk update da ya fito inda suka shafi irin wannan ko ba jima ko ba daɗe za su yi crashing, sai dai kawai the earlier the better. Idan ka shiga da wuri za ka ga insha Allah ba za ka rasa wani abu ba. So idan ka taho kuma a BIP4 za ka ga cewa shi kuma za ka yi tax guda 4, wanda shi kuma ana da depositin $300 kullum, za ka yi tax guda 5 kuma za ka rinka samun 6.1 da tax guda 1, wanda a cikin sati za ka samu a kowace rana za ka samu $30. So a $30 za mu gani mu buga ta $30 a calculator. So za mu ce a 30 sau 5 150, 30 sau 10 300, wanda duk abin da ka sanya cikin kwana 10 insha Allahu za ka dawo da wa'annan kuɗin naka. Kaga in ka sa $300 cikin kwana 10 dala ka 300 ta dawo, so kuma za ka ci gaba da samu ne kullum za ka rinka cire $30, kullum za ka rinka cire $30 har kuma ya kai iya daidai lokacin da suka ji cewa za su iya tsayawa. So wannan kenan. So shi ma kowane ka sanya cikin kwana 10 za ka dawo da kuɗinka, wanda ka dawo da kuɗinka cikin kwana 10 sai dai kawai ka ci gaba da samun riba a cikin wannan platform ɗin. Idan kuma kai kana BIP0 ne, alal misali, ya za ka kai tax a BIP0 kuma ya za ka kai tax a koma wani irin BIP kake, shin ya ake yin tax? So saboda mutane da dama na fahimci cewa ba san yadda ake yin tax ba, kuma in kana so ka ɗauki referral link ɗinka gashi nan wanda za ka ɗauka kawai shiya sai ka tura mutane, duk wanda ya joinin za ka rinka ganin gashi ka wurin invite nan, kuma shi ma za ka ɗauki link ɗinka. Idan ka taho nan wurin team report, anan za ka ga mutanen ka me aka yi depositing, me aka yi withdrawal, duka dai komai da komai anan za ka gano wannan information ɗin. So idan ka taho nan wurin kuma ka danna wurin home, za ka ga cewa akwai dai duka bayanan da suka yi da suka shafi wannan. In ka shiga nan wurin akwai telegram nasu, wanda ban sani ba direct telegram ne ko customer service ne ko menene. So wannan dai telegram nasu ne a wurin. So idan kuma ka taho akwai wurin promotion rewards, akwai dai abubuwa gashi na wurin kala-kala wanda suka shafi wannan. So ya za ka yi kai tax a cikin wannan platform din? Yana za ka yi tax a cikin wannan platform din kawai shine ga nan za ka danna wurin tax. Kana danna wurin tax kamar haka, kawai za ka dan bashi lokaci ya dan gama wani processing din shi da komai da komai. Alal misali taba shi, sorry, box network din bashi da kyau sosai. In progress, my wallet, BIP, bari mu je ƙasa. So idan za ka yi mission, za ka ga cewa gashi nan mission hall. Kai da kanka za ka zaɓi wanne kake so ka yi, shin da Facebook ko da Instagram. So alal misali idan ka taɓa da Facebook za ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka zai kai ka kawai cikin Facebook ne, inda kuma a nan za ya ce ka ɗauki abin nan kai pick. Da kai picking din nan zai ce ka je kai screenshot a Facebook. Alal misali zan na pick ɗaya nan wurin, so za ku ga na yi picking, zan ƙara dan na pick kuma kun ga na yi picking guda biyu. So dama a BIP0 za ka yi tax guda biyu ne, kawai zan koma back sai in da wannan kuma wurin tax. Ina zuwa tax za ku gashi nan sun nuna mana sai suka ce man submit, kawai in danna nan submit. So da ya buɗe maka haka zai ce maka gashi nan wurin, sai kawai ka danna wannan jump din. Kana nan da jump kawai zai tafi cikin wato Facebook naka ne. Idan ya tafi cikin Facebook naka me za kai? Kawai za ka ɗan yi like nan ne, sai ka danna screenshot. Kana danna screenshot sai ka kuma komo baya ka dawo nan wurin, sai ka ce masu submit completed. Gashi nan wurin za ka ce masu submit completed. Gashi nan ka kai submitin ɗaya kenan. Sai kuma ka ƙara dannawa nan wurin, shi ma sai ka ce masu kawai jump. Kana cewa jump zai ƙara buɗo maka wani wurin kuma. Idan ya ƙara buɗo maka wani wurin, shi ma za ka yi kaɗan yi likin ɗin hoton ko kuma dai wani abu, ya dai danganta dai duk abin da suka bada. Gashi nan wurin kawai sai ka yi likin. Kana likin haka sai kawai ka danna screenshot. Idan ka danna screenshot sai ka zo nan wurin sai ka danna gashi nan wurin submit. Za ga shi ma guda biyun ya tafi. So da ka taɓa nan wurin za ka ga yana under review. Gashi under review guda ɗaya ya riga ya wuce.
idan kuma ka danna completed za ku ga cewa ga ɗaya nan ya riga ya wuce. So a under review kuma akwai guda ɗaya. So wannan kaga kenan ka riga ka yi tax ɗinka kenan na yau, wanda kuma a nan za ku ga cewa gashi nan har abunan ɗina ya ƙaru a nan wurin. So wannan haka ake tax, wanda kuma idan kana so ka yi registration kai tsaye za ka iya duba ƙasan wannan bidiyon. Za mu aje link ɗinmu na registration, sannan kuma za mu aje link ɗinmu na Telegram, wanda a ciki ne za ka iya zuwa ka ɗauki link ɗinka registration ba tare da ɓata lokaci ba. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan kuma kana so kai recharging, alal misali ka sai a abun nan plan, za ka zo ka taɓa nan wurin home. Idan ka zo ka taɓa nan home sai ka taɓa nan wurin mine ɗin nan. In ka taɓa mine za ka ga cewa gashi nan akwai information kala-kala. Za ka taɓa my wallet. In ka taɓa my wallet zai buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe maka nan sai ka danna wannan wurin gashi nan wurin recharge. Kana danna recharge kamar haka zai buɗe maka nan sai ka ɗauki wannan wallet address ɗin gashi nan, kawai za ka ɗauki wannan wallet address ɗin kamar haka kai copy. Kana yin copy sai ka je ka turo TRC20 ɗinka daga cikin Binance ne ko ma daga ina ne, kana turowa kawai sai ka danna close. Idan ka danna close ka dan bashi lokaci kaɗan za ka ga kuɗinka da ka sanyo yayi a fiyarin nan. Kawai in kana so ka sai a package sai dai kawai ka zo ka taɓa nan wurin VIP sai ka duba gashin wanne ne nawa ne daidai kuɗin da ka sanya, kawai sai ka danna akan shi. Da ka danna akan shi sai ka danna buy, shikenan sai ka je kai missions ɗinka. So kaga insha Allah idan ka san zaka sai package to kada ma ka je kai VIP, kada ka je kai yi mission na VIP 0, saboda idan ka sai package zai rage maka wannan VIP din da kai ranan, ba za ka iya kai shi ba sai dai the next day. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Duk abin da mutum bai gane ba zai iya mana magana a kai tsaye ta kasan comment din bidiyon mu, ko kuma ya je ta Telegram chat room din mu sai mana magana insha Allah, kuma za mu ƙara mishi bayani a iya daidai gwargwadon abin da muka sani. A koda yaushe ina ƙara gaya muku kai investing abin da ka san, ko kai losing din shi ba zai wani zama damuwa ba a gare ka. Allah ya sa mu dace. Mun gode.